kana ji of ko kusa a lokacin da ina mahaukaci kana gidan mahaukata yauwa ina lokacin da nake mahaukaci nayi tunanin ku ka gane nayi tunanin rana guda daya ce amma da na warke sai na fuskanci cewar kowane anguwa akwai tasu ya ne ba ka warke ba kuwa ai wallahi assalamu alaikum jama'a kamar yadda kuka sani sunana Nura shugaba comedian da Allah ina buƙatar tallafin ku ku yi subscribing din channel ina mai suna Nura shugaba bayan haka akwai wata channel mawaki ne kuma wanda mace namiji kai ko ba ma mutane ba indai suka ji wakan shi ko sun taka rawa ko aljani ne ji wakan shi yauwa za ta taka rawa saboda ga in yana kokari yana waka mai dadi yana ci da faya a YouTube ku yi subscribe din channel din sir Allah Iliyan Hausawa waka kuna typing za ku ga sunan sa zamu rubuta a jikin script kuna rubuta wannan sunan za ku ga ayyukan sa komai da komai a YouTube gaskiya yana kokari ga mawaki ne kuma abokina ne da Allah ya tallafa a ji ai subscribe din channel din sa a YouTube bayan haka ba mu tsaya a baya ba mu kan mu fa muna buƙatar subscribe fa yauwa ai mana subscribe to ofisa asara musu ai subscribe channel komai da mu